Kashi na 18. Zamana a gidan mai maganin nan gaskiya na ga abubuwa da dama. Na ga wanda cutana ya fi nasu, sannan na ga wanda nawa bai kai nasu ba. Abun dai gashi nan dai babu daɗin gani. Idan kana jin labarin naka ka ji na wani sai ka ce naka ba komai ba ne. Sannan gaskiya mai maganin nan yana son magana na sosai. Domin irin yadda ya dinga bani shawarwari akan zamantakewar rayuwa, yake ƙara jaddada min mahaƙurci mawadaci. Don haka na yi haƙuri, ko me uwargidana ta yi min wata rana sai ta yi da na sani sannan zai koma kanta. Kar na yi tunanin da cewa don wannan abun yana faruwa da ni zan rabu da mijina. Domin mijina yana matuƙar so na sosai, don haka kar na yi tunanin rabuwa da shi. Idan na ce zan rabu da shi zai samu matsala sosai. In ba dai shi ne ya ce zai rabu da ni ba, kar na rabu da shi. Akan ya ji mahaifiyana tana cewa idan har muka koma gida bayan samun sauƙi na, ba za ta bari na koma gidan mijina ba. Duk da shi ya riga da ya mata nasiha, amma kuma yana ƙara min nasiha akan kar na bari a raba ni da mijina in ba shi ya rabu da ni da kanshi ba. Allah ma da kansa baya son maganar rabuwan aure. Na ce mishi to na ji na gode. A yanzu haka ina iya taka ƙafafuwana sai dai ba sosai ba. Ya ce min kar na damu, ina da ƙafana zan dawo yi kamar yadda kowa yake yi da nasa. Sannan ya ƙara jaddada min na yi ƙoƙarin riƙon addinina. Asabar ɗin nan kar na bari, ya bani addu'o'i sosai. Gaskiya mai maganin nan halaccin da ya min gaskiya babu mai maganin da zan yi tunanin zai iya min. Domin ya zauna ne yana bani shawara, sannan yana ƙara tabbatar min da mahimmancin addini a rayuwa. Sannan yana ƙara tabbatar min da mahimmancin riƙon addini da riƙe Allah. Ya ce min wallahi na yi ƙoƙari na riƙe addinina, na riƙe Allah. Babu abin da uwargidana ta isa ta min. Na ce mishi ina yi. Ya ce na ƙara a kan na da. Na ce mishi to insha Allahu zan ƙara. Sannan ya ƙara ce min uwargidana idan har bata daina yin abin da take ba, insha Allahu wata rana kanta zai koma. Na ce ya ce amma ke kam ki yi ƙoƙari kar ki riƙe ta da zuciya biyu. Ki riƙe ta tsakani da Allah, kar ki kuskura ki nufe ta da sharri. Insha Allahu duk wani sharrin da ta nufe ki da shi, idan har baki nufe ta da sharri ba, zai koma kanta ne. Na ce mishi insha Allahu zan yi duk wani abubuwan da ka faɗa, sannan ya sa kai ya fita. Mun ci gaba da hira da mahaifiyana, tana ƙara gode ma Allah da wannan ni'iman da na samu na samun lafiya. Gani ni da aka zo da ni ko iya taka ƙafana bana iya yi, amma yanzu ina iya tafiya. Duk da tafiyar nawa bai dawo kamar na da ba, amma kuma ya fi a ce babu samsam, tunda ana iya riƙe ni na taka da ƙafafuwana. Da kuwa ko an riƙe ni ma bana iya miƙewa balle na taka da ƙafafuwana. Jini kuwa dama can na faɗa muku ya riga da ya jima da tsayawa. Mijina kuwa yana ci gaba da zuwa gurina. Kowane sati at least yana zuwa sau ɗaya ko sau biyu yake zuwa a kowane sati. Sannan yana zuwa min da abubuwa na kayan marmari. Duk wani abun da ake da buƙata yana badawa. Kayan jinya, kuɗin jinya, komai yana badawa. Duk da yayyina suna iya ƙoƙarin su domin su taimaka, amma gaskiya mijina yana yin komai. Yayyina kawai nasu dai ya zame extra ne. A ranar da za a sallame ni daga gidan wannan mai maganin, ba ƙaramin farin ciki na ji ba. Ko babu komai zan koma gida, sannan zan koma da ƙafafuwana. Ni da aka fitar da ni ba da ƙafafuwana ba, amma gashi yau zan koma gida da ƙafafuwana. Mijina ya zo, da ganin shi jikin shi a sanyaye yake. Ko yana tunanin mahaifiyana za ta ce ba zan koma ba ne. Sannan mai maganin nan a ranar ya sake ce min kar ki manta da nasihan da na yi miki Hasiya. Ki koma gidan mijinki. A gaban mahaifiyana ya faɗi wannan maganar. Sannan ya ce don Allah don Annabi Maman Hasiya kar ki hana yarinyar nan komawa gidan mijinta. Idan kika duba akwai ƙauna tsakaninta da mijinta sosai, sannan akwai fahimtar juna. Kar ki yi tunanin don wata kishiya ki ce za ki hana ta komawa gidan mijinta. Idan kika hana ta ma ba a san wani gida za ta sake zuwa ta shiga ba. Ba ki san wani kalan miji za ta zo ta sake je ta aura a yanzu ba idan kika ce za ki raba ta da wannan mijin nata. Tunda alhamdulillah mijinta yana son ta, duk wani abun da kishiyan take bai sa ya ji zai rabu da ita ba. Mata nawa ne ake kawo su jinya a nan, ka ji namiji ya bar su, ya bar iyaye da wahala ko waiwaya baya yi. Wani ma idan jinyan yayi yawa sai dai ya turo miki da takardar sakin yarinyarki, amma wannan bai bar ta ba daidai da rana ɗaya. Idan ma kin ga ya bar ta to wallahi ba yin hankalinsa ba ne. Idan har ba shi ne ya ce zai rabu da yarinyarki ba, don Allah Maman Hasiya kar ki raba wannan yarinyar.
sannan ya sake yi wa mijina nasiha, ya ce kaga duk wannan abin da yake faruwa an san daidai kawai ya faru ne, Allah yana so ya gwada muku wani abin ne shi. Uwar gidanka ta samu nasara ne saboda sakaci da riƙon addu'o'i da kuka yi. Allah ya riga da ya mana komai da sauƙi, ga addu'o'i nan kala-kala. Shi ya ci fiyayyen halitta ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma mu kuma Allah ya riga da ya mana koyi, kawai kai dai ku ci gaba da riƙon addini. Sannan uwar gidanka ka faɗa mata idan har bata daina abun nan da take ba, wallahi wata rana za ta yi zai koma ma kanta. Ya dai mana nasiha sosai gaskiya kaman ba mai magani ba, kaman wani ɗan uwanmu. Sannan ya sake ba wa mahaifiya na namba akan cewa zai ci gaba da turo mata magani insha Allahu. Sannan kar ta manta don Allah kar ta raba ni da mijina. Haka muka sa kai muka fita, muka yi wa sauran mutanen da suke gidan domin musu sallama sannan muka wuce. Mun isa gida lafiya, iyayena mijina ya kai ni straight, sannan ya dire mu a can ya shiga mana da komai da komai. Matan yayyina kowa na murnan ganina, sun yi abincin tarɓana sosai kamar irin dai sun san da cewa yau zan dawo. Ko da yake za su iya sani tunda mazajensu sun san yau zan dawo daga asibiti, don haka ai dole ma su sani tunda mazajensu sun sani. Sun yi min abinci, na ci abinci na yi wanka sannan muka zauna. Mijina ya dawo da yamma, kamar dai mahaifina ne ya ce ya zo. Mahaifina ya haɗa mu ya mana nasiha, sannan ya sake ba wa mahaifiyana haƙuri akan kar ta ce za ta raba ni da mijina. Idan ba Allah ne ya kawo rabuwan aurenmu ba, matsalan cewa za ta raba mu, domin aure ba abun wasa ba ne. Ita dai bata ce komai ba, sannan mahaifina ya ce idan tana da abun faɗa ta faɗa domin a daren nan zan bi mijina mu tafi. Mahaifiyana ta ce bata da komai, dama dai ta so da an bari na ɗan yi kwana biyu ne kafin nan na koma. Sai mahaifina ya tambayi mijina akan haka kai yayi maka a bari ta yi kwana biyu. Ina kallon shi duk da na san bai so haka ba, amma ya ce duk abin da ka ce, duk abin da Umma ta ce babu matsala. Zan bar ta yi kwana biyu. Mijina duk da ya girmi mahaifiyana gaskiya yana girmama ta sosai. Bai taɓa kiranta da cewa maman Hasiya ko kuma ya kira ta da wani sunanta ba, Umma yake kiranta. Bai duba cewa shi ya girmama ta nisa ba kusa ba, amma kuma yana girmama ta sosai. Jin haka mahaifiyana ta ɗaga kai ta ce don Allah idan ba zan takura maka ba ka bar ta yi ko da sati ɗaya ne domin a samu a kimkimtsa. Kuma ma kaga ai gidan nata ba a gyara ba, na tabbata yanzu yayi ƙura. Ya ce eh haka ne Umma babu matsala. Za a bar ta yi sati ɗaya kamar yadda kika faɗa. Haka ya tashi na mishi rakiya, muka je ƙofar gida muka zauna muka yi hira dai irin ta masoya kamar wani budurwa da saurayi. Sannan ya yi min bankwana ya wuce. Bayan na koma ne na ga ashe ma har da kayan marmari ya kawo min na tsaraba. Na ce ma Umma wani kan baya gajiya da hidima da ni. Ta ce to ba mijinki bane ai dole ya yi hidima da ke. Daga nan muka zauna hira. Umma na tana jaddada min akan cewa ya kamata na yi gyare-gyare ne kafin na koma, shi yasa ta ce wa mijina ya bari na ƙara sati ɗaya. Duk da dai bata so na koma ba, amma tunda dai an ce ta bari na koma, ita za ta bari na koma in dai za a bi son ranta ne. Da raba auren nan kawai aka yi, domin ita ba ta son tashin hankali. A dalilin auren nan babu gidan maganin da bata shiga ba, da gidan boka da gidan dai gashi nan. Duk suna yin ƙarya da sunan malanta, amma wasunsu duk boka ne sannan shirka suke yi. Na ce Umma ki yi haƙuri. Ta ce babu damuwa ai ya riga da ya faru. Complete story is on my YouTube channel. Please subscribe.